Assalamu alaikum ƴan'uwana, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan channel, ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin ba mu ƙwarin gwiwar kawo muku shirye-shiryenmu na cikin gida har ma da na waje. Masu nisa samu kawai hayya, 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 amma kayya, masu ya kada, masu ya kada, masu ya kada, masu nisa kada, masu nisa kada. Masu nisa samu kawai hayya. Masu nisa samu kawai masu nisa samu kawai masu nisa samu kawai amma kayya, masu ya kada, masu ya kada, masu ya kada, masu nisa kada, masu nisa kada. Masu nisa samu kawai masu nisa samu kawai masu nisa samu kawai masu nisa samu kawai amma kayya, masu ya kada, masu ya kada, masu ya kada, masu nisa kada, masu nisa kada. Masu nisa samu kawai hayya, masu nisa samu kawai hayya, masu nisa samu kawai masu nisa samu kawai amma kayya, masu ya kada, masu ya kada, masu ya kada, masu nisa kada, masu nisa kada. Masu nisa samu kawai hayya, masu nisa samu kawai hayya, masu nisa samu kawai masu nisa samu kawai amma kayya, masu ya kada, masu ya kada, masu ya kada, masu nisa kada, masu nisa kada. Masu nisa samu kawai hayya, masu nisa samu kawai hayya, masu nisa samu kawai masu nisa samu kawai amma kayya, masu ya kada, masu ya kada, masu ya kada, masu nisa kada, masu nisa kada.